الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم ثبت لساني وأجر الحق على لساني وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم وأعوذ بك من أن أسأل من تحتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. بسم الله الرحمن الرحيم. وحرمنا عليه المراضع من قبل فقالت هل أدلكم على أهل بيت يكفلونه لكم وهم له ناصحون. فرددناه إلى أمه كي تقر عينها ولا تحزن ولتعلم أن وعد الله حق ولكن أكثرهم لا يعلمون. ولما بلغ أشده واستوى آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين. ودخل المدينة على حين غفلة من أهلها فوجد فيها رجلين يقتتلان هذا من شيعته وهذا من عدوه. فاستغاثه الذي من شيعته على الذي من عدوه فوكزه موسى فقضى عليه. قال هذا من عمل الشيطان إنه عدو مضل مبين. قال رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي فغفر له إنه هو الغفور الرحيم. قال رب بما أنعمت علي فلنكون ظهيرا للمجرمين. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وحرمنا عليه المراضع من قبل. إبان قيدي مدى وكفين سلكي إذن يا أيكو دمزور وياسو أكدر أرسا أو ككر ولد نشكين بانسا سيشريا مسا سبب دوكا yashirya masa abubuwan taimako da nasara duka ba tare da wani iko ko dabara ko ƙarfi daga mutane ba. Sayyidina Musa alaihi salam ya zo ne a cikin zamani ne mai fitina daga cikin zamunan Fir'auna. Masubbata ko kuwa bokaye suka ce ma Fir'auna za a haifi yaro daga Isra'ilawa zai zama shi ne sanadiyar rushe mulkin. Fir'auna ya yarda. Daga nan ya fara kashe duk wanda aka haifa daga cikin 'ya'yan Isra'ilawa maza da mata. Ya yi wannan lokuta masu tsawo daga baya suka gama su yi musu hidima na mata su yi kaɗan. Sai ya ƙulla wani sharri daban, ‘yan mata idan an haife su zai bar su don su girma su yi musu hidimomi, amma ‘ya’ya maza kuwa za a kashe su babu wani tausasa ba wani wato damuwa. An ci gaba da irin wannan ma an ga haife-haife sun yi kaɗan suka ji tsoro. Sai aka ce to a tsara maza da aka haife su wannan shekara a bar su shekara mai zuwa kashe, wato shekara ɗaya za a bar su shekara mai zuwa kashe.
an ci gaba da irin wannan hali. Haruna ɗan uwan Musa aka haife shi shekaran da ba a kashe mutane. Aka zo shekaran da aka haifi Musa ta dace da shekaran da ake kashe jarirai idan an haife su maza. To uwar Musa alayhi salam an ba ta shawara daga cikin ‘yan uwanta ta yi matanta ɗan gado ƙarami kamar kwale-kwale ƙarama, ta ɗaure shi da wato igiya irin na ƙarfe, ta kwantar da yaron a cikin wannan kwale-kwalen, ta ajiye shi baya kusa da bakin gabar teku ko kuma wato Nile Rivers. Wannan Nile River yana bayan gidanta ne, sai ta kwantar da yaron. In kamar baƙi sun zo tana jin tsoronsu, sai ta bar shi ya shiga cikin ruwa. Dama ta ɗaure shi, ya tafi ma zai dawo. In tana so ta shayar da ɗanta nono kuma, sai ta kwance ta kawo shi ta shayar da shi nono. In kuma waɗanda sun zo babun tsoro ba ne, sai ta bar shi yadda sai yake. Wata rana tana zaune sai ga masu waɗanda sai take jin tsoronsu da ɗanta suka zo. Tana shayar da shi, sai da wuri-wuri ta je ta kwantar da shi a cikin wannan kwale-kwalen. Sa’an nan ta bar shi cikin ruwa, ba ta ɗaure ba, ta manta. Igiyoyin ruwa sun ɗauke shi, yaro ƙarami sai aka ce suka tafi da shi. ‘Yan matan gidan Fir’auna suna bakin kogi tare da ‘yarsa da wasu suna zaune suna harkokinsu, sai suka ga wato ɗan wannan abin nan ɗan kwale-kwalen ko kuma ɗan gadon yaro ya zo yana wuce, sai suka kama. Suka ce wannan abu ce, ba za mu iya buɗewa ba, kar mu yi abin da uwar gida ba ta sani ba, mu ɗauka mu kai mata can gida. Sai suka ɗauka su kai mata gidan Fir’auna, ita sai da tuna Asiya. Da ta buɗe ta samu yaro kyakkyawan, Allah ya kiyaye shi, ruwan bai ɓata mishi komai ba har ya zo gidan Fir’auna. To take musu, wannan kar ku fitar da shi a waje sai na sadu da babanku, na yi shawara da shi don kar ya je ya kashe shi. Sai take ta sanya shi, take ka ga zamanmu nan muna zaune dukanmu, ba mu da ɗa namiji. Duk abin da muke da shi ‘yan mata ne, ko mun haife su ko na wani na wasu daban mun rene su. Wannan yaro ba a san daga ina ya fito ba. Mutanen shi suna jin tsoro suka jefar da shi, yanzu kan ba shi da uwa, ba shi da uba, ba shi da uba, ba shi da kowa, sai mu. Mu ne iyayen shi, mu ne kuma komai nasa. Bari mu rike shi ya zama ɗan gidanmu, ka tausasa mishi. To ta yi dai wa’azi irin nata gwargwado har ya yarda Fir’auna, ya ce ta bari ya zauna gida. In ya yi girma, sai mu yi tabanni da shi. Tabanni shi ne mai da ɗan wani ya zama ɗanka, wato ka ba da alƙawari wane ɗin nan, ni ban haife shi ba, amma zaman ɗana yake a gona, in na mutu zai gaje ni, in na ya mutu kuma zan gaje shi. To wannan shi ne tabanni. Sai Fir’auna ya yi tabanni Musa a kan ɗangon shi, ɗan shi, kamar ɗan shi. Ana nan sai aka kawo masa mata masu shayar da nono a gidan sarki. Duka yaƙi ya kama abinnan nono kowa. Wannan a kawo ta yaƙi. Dama ita kuma uwar da ta ji labari an ɗauka shi an je da shi wajen jihar Fada, ta tura ɗanwarsa, ta ce mata ku yi hankali, kada ki nuna cewa ta kin san shi. Kurum da ki hange shi ta nesa, in kin gani inda aka kai shi ki zo ki gaya mini. Amma fa kar ki nuna cewa kin san shi ko kuma kin san inda ya fito. Sai ta bi su, sai ta gan su dai an kai shi can, ana jin daɗinsa, ana taɓawa. To amma da aka rasa a gida wanda za ta shayar da shi, za ka ga aka kai shi kasuwa, an ce a je kasuwa, duk matan da suna da nono a kama su su shayar da shi, a kawo masa wannan yaƙi, wannan yaƙi, duka ya ji sha. Me ya faru?
suka rasa abin da za su sai ga yarinyar nan ta zo ta ce a ko za ku yarda in nuna muku mutane wani gida da za su rike shi da lumana kuma za su kula da shi sai suka kama ta wasa ta yakin gane cewa waɗannan mutane za su kasa su rike shi da lumana sun tume ta kan lalle wannan ta san tushen wannan yaro don suna so a kashe shi kake a ni ban sani ba kurum dai na san akwai wata mace tana shayar da nono kuma idan an kawo mata yaro ta shayar to balle na tana kawo mata na shayar balle dan sarki za ta shayar da shi don ta samu arziki ta samu kuɗi ta samu komai da komai don haka ne kurum wato na gaya muku to shi kenan to da ce don haka ne ta bar ta shugabansu shi shugaban police din da aka kawo sai ce ku bar ta to ki kai mu wurin tana tafiya da su har ta kai su wurin uwar Musa ita kuma uwar Allah ya rufe mata asiri ba ta yi magana kuma yadda dai Ubangiji ya bayyana nan lokacin da aka ɗauke mata yaron ta nan zuciyarta ba ya zama ba komai a cikin shi sai Musa kamar ta buɗe baki ta yi magana asirinta ya tono amma Allah Ubangiji ya ce mun dore zuciyarsa mun karfafa zuciyarsa zuciyarta ba ta yi magana aka kawo mata yaro ma ba ta nuna ne cewa ta sai kuma sai ta sa shi yana shan wato ta sa shi yana shan nono yana jin daɗi sai aka ce mata to ai ya kamata za a kai wurin matar sarki wadda ta ita ce uwar wannan yaro to aka kai ta kamun mata tafi aka aika mata da kyaututtuka iri-iri da alheri iri-iri arziki ofar arziki ne ya buɗu gare ta to da ta je wurin ta sai ita Asiya take mata ina so ki zauna tare da ni ki shayar ma ya annini yaro na da nono ki zauna take ai ina da namiji ina da miji na ina da yara na ba zan yi zauna nan ba amma in kin yarda zan kula da shi kam tunda ɗan sarki ne zan je da shi a gidana can zan kula da shi ba abin da zai faru zan kawo miki kamar yadda na ɗauka ake mata fushi ke sai ta ajiye mata albashi duk lokaci daga lokaci tana aika mata arzikin da zai ishi an gwarar da ba ɗaya ko gari Musa kuma shi ke na komin kanta gidan uwarsa a hannun uwarsa to Ubangiji yana ba mu labari cewa tun fil azal Allah ya haramta mishi wato nonon wata mace dan da uwarsa a nan ne yake cewa haramna alaihi al-maradi'a wato mun hana masa mun haramta masa ko kuma mun hana masa hani irin na haramci mun hana gare shi shan nonon ko wace irin mace tun da wato ma'ana tun fil azal wannan ma'ana qablu din nan qaddara tun da kafin ma halicci duniya fa qala sai yariyar da ta bi su tar ta ce halallu kuma da ahli baiti ya furuna ko nuna muku mutanen wani gida wanda za su kula da wannan yaro wato su kula da shi su rike shi daidai da lumana nan ne shi shugaban police din da suke tare da yaro sun yi da shi kasuwa mutane sarki a suka ce wannan watakila ta san asirin wannan yaro a kamata aka kamata ta tsoratar da ita sai take a ni ban sani ni dai kurum na san wata mace tana shayar da ya mutane ana ba ta arziki tana riƙe to dan sarki ya ji kunta ai Allah ya taimake ta saboda haka na faɗa amma ban san komai ba da na bar ku ku da yaro abin da za ku yi suka ce to shi ne nake kai shi ne ta kai su washi take fa qala qala dum ma ala ahli baiti yaquluna hudakum wa hum lahu nasihun za su rike shi kuma lalle za su yi mishi nasiha ma'ana za su yi gaskiya wajen rike ikon shi ba za su cuce shi da komai ba Ubangiji yana ce faradadnahu ila ummi sai muka komar da wato abin nan Musa muka komar da shi ga uwarsa kai ta qarra ayna saboda ta yi farin ciki da dawowarsa wa la tahzan kuma za ta yi baƙin ciki a can farko Ubangiji ya ce mata
inda yake cewa auhayna ila ummi musa an ardi'i mai wa uwar musa wahayi cewa ta shayar da danki nono fa idza kifi alayhi fa alqihi fil yam in kin ji tsoron nono abu zai same shi to ki jefa shi a cikin teku ko cikin wato ruwa wala takhafi wala tahzani kada ki ji tsoro kuma kada ki bakin ciki saboda kin rabu da danki inna radduhu ilayki wato muza mu dawo da wannan yaro gare ki kanki da waja'iluhu min muslim kuma zai girma ba abinda zai same shi in ya isa ku zamu mai da shi manzo daga cikin annabawa kuntar da hankali shine anan Allah ya cika mata alƙawari yace faradadnahu ila ummihi sai muka komar da yaro ba wa inna hu ga duka ga uwarsa kuma muka ce mata saboda dai kai ta karra ayyu hawla ta san don kai farin ciki kuma za ta farin ciki ba wani ta'lama anna wa'da Allah don ta san cewa alƙawarin Allah gaskiya ne in Allah ya yi alƙawari to baya sauyawa baya kuma canzawa abinda Allah ya faɗa shine tabbaci zai tabbata wani ta'lama anna wa'da Allah haqqan lakinna aktharuhum la ya'lamun sai dai mutane mafiya yawa ba su san haka ولما بلغ أشده واستوى آتيناه حكما وعلما موسى عليه السلام ياتي غبازما أجدن فرعون هر أكغم شاير بشنونو ياتاشي متاشي كأن كأن يازما ببوت بعد يازما سولي يمي كرفي تو وثلانا أتكين زمان شديد فرعون فرعون يبي تبع أمين كدشي ba aminci da wannan yaro sai dai matar ta sa shi dai ke rike shi ina rike da shi to shi dai bai ko an gane ba ta da shi kullum iya gan shi tun lokacin da yana yaro ma ya dauka wato wannan mutum ba yaro bane to har akwai kissa da ta faru wata rana ya rike gemun sa ya ga ya fisge wasu gashi daga ciki dan kadin shi ya tashi yaje wannan ba yaro suka je masa yaro da mata ya sai aka yace zan jarraba mai gudu ya dauki dalilin ɗaya da garwashin wuta kuma ya ajiye a ya miƙa masa sai Musa ya dauki wutar ya sa ba ta yake to watakila yaro ne ya kuma ta kowa ne harshen shi sai ya sa in yana magana ana jin wata lakana cikin harshen shi don haka yana cewa akhi Harun huwa afsahu min lisani wata rana da ya zama saurayi ya je shiga kasuwa yana yawo to Qatada ya ce lokacin bayan magriba ne wasu kuma suka ce a'a 12 ne na rana mutane a cikin kasuwa ko a cikin inuwa saboda zafi sai Musa ya shiga kasuwa yana tafiya sai ya samu mutum biyu suna fata ɗaya daga cikin maƙiyansa su ne Qibtawa mutane fir'auna ɗaya kuma ga isra'ila da yahudi ɗan uwansa to a nan shi ne ubangiji yana bayyana cewa lamma balaga shudda wastawa atainahu min ilma kazalika najzi al-muhsinin wato da ya girma wannan bayani abinda ne in ya balaga kafin da zai sani shi wa dakhala al-madinata ala hin ghaflatin min ahliha ya shiga gari lokacin da mutane ba su fusata ba wato ba wanda yana gani shi abu ya shiga cikin kasuwa wanda da fiha rajulaini yaqtatila sai isa ɗaya iske mutum biyu suna faɗa da juna hada min adu min shi'atihi wannan yana daga cikin danginsa su ne isra'ilawa wa hada min adu wannan kuma yana daga cikin maƙiyarsa su ne ittawa fastaghathahu allazi min shi'ati sai dan uwan shi din nan ya nemi taimako daga gare shi ka taimake ni ga wannan yana sai kashi sagasahu alladhi min shi'ati ala alladhi min adui yani mita yi bakon sa kan mabiyin su din sai Musa alaihi salam fa wa kaza ya doke shi wasu suka ce ya hada hannayen shi guda biyu ya doke shi da su har ya fadi ya mutu wasu kuma suka ce sanda ne tana hannun shi ya doke shi da ita kan shi sai ya fadi ya mutu fa wa kaza Musa fa qada alaihi Sayyidina Musa alayhi salam da yaga wannan mutum ya fadi ya mutu yace to wannan aikin shaddan ne ta yaya ni
wanda ubangiji ya shirya min zama manzo in zo in kisa in kashe mutum ko me yake yin shi gare ni ne kamata ka yi shi ba wannan yana da dukkan aikin shaytan shaytan kuwa maƙiyi ne mai badda mutane ne a bayyane saboda haka Allah ubangiji sai yake ya ubangiji na ni na zalunci kaina na zalunci kaina saboda nayi na aikata wannan gafarli ka gafarta mini to addu'a annabawa dama akwai ikhlasi a ciki babu wata wata in annabi yana addu'a to yana addu'a ne lokacin da yana addu'a nan ba abin da zai shagaltar da shi ba kamar yamu ba sauran mutane suna addu'a zuciya yana tare da masoya ko tare da makiya tare da iyalai tare da kasuwa ko kuma riba ko hasara ko kuma dai tsoron wani abu ko kuma kwadayin samun wani abu zuciya bai tabbata cewa shi kadai ya rufi Allah kadai ba saboda haka addu'a wata rana za a karɓa wasu rana kuma zai zama addu'a ko godiya kurun ba a samu bukata amma annabawa sun roƙi Allah Allah sai kafa sai kafi addu'a Musa ne ni Allah ya gafarta masa nan take Allah ya gafarta shi ne yake fa ghafara la fa din nan na taqibi ne da zalim yace Allah faghfir li da gafarta min sai Allah ya ce ba wani abu a tsakanin wannan da abin da aka yi masa ne fa ghafara la innahu huwa ghafur rahim Allah shi ne mai yawan gafara da bayinsa masu tuba mai jin kai gare su قال رب بما أنعمت علي فلن أكون ظهيرا للمجرمين سيك يا أبني إنا روكمك كما إنا أومك الكوري دكي مقونك دقا يو فزن كسن تيني متي مكيني ميقولون بايني دا مجرمي دا ما سليف الفقا معنى دي nan gaba zai ta bazan taimaki wani azzalimi ba akan wani mutum ka gafarta ni ya wayo fa asbaha fil madinati khaifan yatarqab fa idhan ladhi istansarahu bil ams yastasrihu qala lahu musa innaka labawiyyun mubin to labari sai ya duwa tingari ana cewa dan sarki ya kashe wani mutum dan gidan sarki ya kashe wani mutum me ya faru ne sai aka ba da kissa Musa alaihi salam saboda tsoron kawari abu ya same shi hanyoyi duka sun to wato sun rufu a fuskarsa ya rasa abin da ya shiga kuma kasuwa a cikin gari yana neman mafita sai kuma mutumin shi na gidan nan da yana fada da wani barku yau ba yana kiransa Musa ka taimake ni ga wannan to yake sai ya shirya yana so ya doki shi mutumin shi kuma ba duk da yaji tsoro ka Musa giya ma kashe wani kar ya kashe ni shi ne sai ya ce to ya Musa kana so ka kashe ni kamar yadda ka kashe wani ko to abun ne wato abun ya zama abun tashin hankali inda yake lamma ana rada an yabtisha billadhi huwa aduwwun lahuma qala ya Musa قال يا موسى أتريد أن تقتلني كما قتلت نفسا بلمس تو ما لمي نفسر زكاة كتراشها بيو واسو سنتي شيمو بقيت بيني يفعي ونما جنز كان أسوك كشيني كما يدى كاكشي واني متنبيا واسو ما لمي بسوك تي أي شي بقيت لدن بيسان كما موسى ني أكشي ونكبا وانا ياسن أنكشي واني جيا shine wannan da Isra'ila da yaga Musa shirye zai zo ya ji tsoron kare afka mishi Musa ko dama yana so ya afka mishi sai ya ce to kana so ka kashe ni kamar yadda ka kashe wani giya ko sai wannan bakin da ya ji labari daga nan ya rabu da Musa da dan uwansa ya gudu izo majalisar sarki sai ya ba da labari ai mutumin nan da kuna magana cewa an kashe shi ai Musa ne ya kashe shi Musa ne ya kashe shi kai shirin sai aka tara aka kira majalisa ya za a yi da wannan mutum in turidu illa an takuna jabbaran fil ardi wa ma turidu an takuna min al muslihin wato kana so dai ka zama wani jabbari wani zalimi mai kama karya a gari
ba kana so kai gyara bane jiya ta kashe wani kuma yau kuma kana so ka kashe ni waja'a rajulun min qusal madinati yas'a to mun ce dai Musa alaihi salam bayan labari na yaqini ya bazu a cikin gari da shaidar wannan ba Isra'ila akan dan uwansa Musa ya damu ya rasa abin da zai yi kafin haka su mutanen gidan sarki kuma ɗan majalisa sun taru sun zartar cewa za a kama Musa a kashe shi shine wani mutum daga cikin bayin Allah da kibbe ne amma Allah ya arzuta imani a ya arzuta shi da imani da zuciyarsa mutumin nan ya zo a guje cikin gari daga cikin gari har ya samu Musa ya tsaye shi a kasuwa sai ya ce masa ya Musa innal mala'a sani jama'a manya wato mala'a shine duk waɗanda su mutumin da yana cikin ido to waɗannan manyan mutanen gari ƴan majalisar sarki suna nan na bar su ni na member su amma na fita a ƙure na zo don in gaya maka suna shawara don su kashe ka fakhruj inni laka minan nasihin fita ka bar gari ina gaya maka gaskiya saboda nasiha fi sabili قال يا موسى إن الملأ يأتمرون بك ليقتلوك فاخرج إني لك من الناصحين هكا كفيتا ني فاينا جامك غسيا وانا نموتاني سنة نير سنة كذا فخرج منها خائفا يترقب سيان في تنجتين جديد daga wato garin shi Fir'auna din ya fita yana cikin tashin hankali yana cikin tsoro yana jujjuya fuska yana duba akwai wanda an aiko bayan sa ko babu ya fita sai yace yayi addu'a kuma qala rabbi najjini min alqawmi adh-dhalimin Musa ko dai ke ya kashe wani ai Allah ya ce fa gafara da Allah ya gafarta saboda da ba wani zalunci a kansa ya Musa alayhi salam ba wani abu da ya same shi ya sa yake ya ubangiji ka kubutar da ni daga sharrin azzalimai wato sharrin mutane azzalimai mutanen garin nan mutanen Fir'auna to ya rasa ina zai tafi bai san ko ina bai taba zuwa ƙauye ba ga zai ta kun ga yadda Allah yana rattaba abubuwa Musa bai san cewa waɗannan abubuwa kashe mutum da fadan da ake gaba sa duk an shirya saboda ya samu wani abu mai ƙarfi ya fitar shi daga ni daga cikin gari ya je inda za a bashi annabci da manzanci a can kasar Madian shi ko bai san Madian din ma yana jin labari amma ina take bai sani ba da ya fita yana fuskantar kasar Madiana walamma tawajjaha tilqa Madiana walamma tawajjaha tilqa Madiana qala asa rabbi an yahdiyani sawa as-sabil malamai masu hikima sun ce duk mutumin da yana so ya san wani abu ko kuma ya kai ga wani abu ko kuma ya samu wani abu in bai san hanyar da zai same shi ba ya karanta wannan aya Musa alaihi salam nan wannan kanana mun fita wato yawo ko bara wannan aya ita ke hijira mu muna karanta ta ولما توجهت قاء مدين قال عسى ربي ان يهديني سواء السبيل idan mutum ya karanta ta Allah zai shirye masa hanya Musa dai anan da ya fuskanci jihar arewa wato maso gabas a can masa saboda yaje kasar Madiana ya Sham qala asa rabbi an yahdiyani sawa sabil mai yiwuwa ne ubangiji na shirye da ni tafarki madaidaici wato ya kai ni inda zan tsira ya kai ni kuma inda zan samu bukata to yana tafiya har ya wuce su Sina ya je kasar Madian tsakanin kasar Falastinu da Sina walamma warada ma amadyan wajada alayhi ummatan minan nas yasqun ne je wurin ba su da ruwa na waje amma suna da rijiya a rijiyar ne mutane suna zuwa suna shayar da kansu suna shayar da sai iske jama'a da yawa a kan ruwan nan suna shayar da dabbobinsu wawajada min dunihim ra'atayn tadudani qala ma qatdukuma
sai ta ga wasu mata guda biyu a bayan mutane suna hana dabbobin su wajen su je wato abu da nan su je tafki su sha ruwa suna hana don tsoro sai ta mai so yake mutane duk suna sha ruwa ko kuma kun tsaya kuna baya kuna hana dabbobin ku me ne labarin ku ne قالتا لا نسقي حتى يصدر الرعاء وأبونا شيخ كبير سكت مساء أي الآدم ممكنا أن باما شاير دا دبو بن سيدا دوك ودنا ما أتمتي وتاسون شاير دبو بن سوك سنغا ما سنت فيه أبين دي سورا دا دبو بن سنة دبو بن سنة شاير دون بامو دا ألفين مجيري هو دا كمان نجيجا kuma idan an rufe rigiyar nan mutum kusan 40 ne kun za su yi su bude ta mu bi ba za mu yi ba sai mu bar su su rufe abin su abin da ya saura na ruwa daga dabbobin su kuma sai mu shayar da dabbobin mu koma gida baban mu kuma wato mahaifin mu kuma tsoho ne shine Annabi Shu'aib tsoho ne ba shi da taimaka a garin mu saboda ga mu ne kadai mun kullum muna son wahala فسقى لهما ثم تولى إلى الظل فقال رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير ده حقا يجي مسطور فيك يا مقضونا ليه جانا نباع يابود يا يابود يتأشي كبير mutum ya ajiye shi gefe kuma ya cire ruwa ya cika tafki ya cika bawon shayar da ya musu wannan an gama dabbobi su sun sha za su tafi sai shi kuma ya zauna a inuwa na bishiya kusa da rigiya ya ce rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir ya ubangiji ina ji yunwa duk abin da ka bani ko sai in ce alhamdulillah faqiri ne ina mabukaci ne gare shi duk abin da ka bani ya ubangiji ina ji yunwa ka taimake ko kwana uku da ke komai ba yana cikin wahala shi ne ya roƙi Allah ta wanda rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin duk wani abu a hayin da ka saukar mini ya ku wangi ni ma ba shi ne da shi fafi ba to ni ma ba shi ne da shi fa ja'atku ihdahuma tamshi ala istihya to bayan ya zauna shi kadai kowa kuma ya koma so ɗan matan ma sun je gun baban su can sai ga ɗayansu tana zuwa a cikin alkunya ta sa kaya da lullubi da komai da komai tana zuwa tana kuma jin kunyarsa har ta zo da ladabi ta zauna wurinsa sai take masa me qalat inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana baba babanmu ko kuma babana yana kira saboda ya baka ladar abin da kai mana na shayar da dabbobin mu da taimakon mu da kai Musa bai ki ba yace mata to falamma ja'ahu wa qassa alayhi alqasas qala la takhaf najawta min alqawmi adh-dhalimin to shi sayyidina Musa alayhi salam ya tashi daga inuwa yana tafiya yariya tana da banji tana nuna masa hanya sai ya ga iska tana kada tufafinta sai mafatin ko kuma sifofin jikinta su bayyana sai ya mata baiwar Allah ki tsaya ki bi ni ta baya kuma ki kwatanta mu hanya ki ce ka bi kaza ka bi kaza zan bi sai ta bi shi ta baya yana ya bi ta da suna tafiya har suka je wurin babanta da suka zo baban ta sayyidina Shu'aib alayhi salam shi Musa bai shi bai san shi ba a lokacin ko lokaci da uban yana aiko da annabawa daban-daban garuruwan su daban-daban domin yawan su wato saboda yawan su sun zama kamar malamai a garuruwa da dinan suna da malamin su da rincen suna da malamin su to da ya isa gun sai yake masa me labarin ka ne ce gashi ni na Musa ne na tashi a garin Qutaiba a can kasar Masar a garin Fir'auna na amene ne a gidansa na yi girma kuma ga laifin da na yi ga roƙon da na yi wa Allah ya gafarta ga kuma shirin da ake za a kashe ni shi ne fita ina guje musu har Allah ya kawo ni nan. Ya yi ta masa tokar da su.
Allah kubutar da kai daga azaban shi kenan ka rubu da azaban to sai ita wanda ta yi gunsa din nan qalat qalat ihdahuma ya abati stajir ya babana wannan mutum da Allah ka haye shi mana wato ka dauke shi haya yayi mana aiki wannan wahalan da muke da dabbobin nan mu bari hannun shi inna khayra man istajarta alqawiy lamin tace masa mafi alheri mutumin da zaka dauke shi haya yayi kiwon dabbobin nan shine mutum mai karfi kuma amintacce sai ubanta yake masa to ke kuma kai ina kin san yana da karfi kai ina kin san fi amintacce ne sai take masa to baba wannan abunan kofar nufin wannan rigiya shi kadai ne bude wannan ya nuna min lalle yana da karfi kuma da muke zuwa ina gaban sa ina nuna masa hanya ya ga iska tana kada tufafi na tana bayyana wasu abubuwan da shi baya so ya kalla ya ce mini ki koma ki bi ni ta baya amma ki nuna min hanya to shi ne bi shi ta baya wani tanan na gane shi amintacce mutum to banda yake wannan gaskiyan ki ana magana da kin fada gaskiya sai yake masa qala inni uridu an untihaka ihda banatayya hatayni ala an tajurani thamaniya hijaj yace masa to yanzu ka tsira kuma baka da inda zaka tafi sai zama wurinmu ne saboda haka ina so zan kaunar maka da ƴata ɗayan ƴata nan biyu wanda ka zaba amma wanda ta yi magana ita ke tafi sosai zan aura maka ita sannan kuma ka yi mini kiwon dabbobi na wannan shekaru takwas in ka yi fa in atmamta ashran fa min indik ita masa in ka cika min su goma ko wannan kyauta ne daga gare ka amma in ka yi takwas ma shi kenan sai sallane da kai amma daya daga cikin ɗan matan na wanda kana so na ga ita ina so wanda ta aike ta ta zo ta kira ni cikin ki so wa ma uridu an ashqa alai sai ina so ai yace masa ba na so in kuntata maka ba na so in aza maka abinda ba za ka yi ba kai shekara takwas kana so ka tafi za ka tafi a a ka jure kai ni shekara goma ma shi ke da sai ko shi Shu'aibu ko ya san wannan shi ne lokacin da za a aika masa da annabci don haka ya tsiba abun mashi ta goma cin goma nan wancan Firawu da ma zai mutu kan shi ne zai zo abubuwa za a manta ba goma za su canza kuma a cikin wannan lokacin ne za a maida Musa annabi kuma manzo satajiduni ya insha Allah min as-salihin yace ba na so in kuntata maka amma kuma idan Allah ya ga zaka iske ni ina daga cikin bayin Allah salihai masu kyautatawa wajen mu'amala ba zan zalunce ka ba zan cuce ka qala dhalika bayni wa baynaka ayyama lajalayn qadaytu fala udwana alayya wallahu ala ma naqulu wakil yace masa wannan lamari wannan dai abun lokaci abu ne tsakanina da kai wato kowanne tabbas ne ko goma ne nayi to babu laifi a kaina karɓe ba za a canza wannan lamari ba ina ga dama in tabbas ina ga dama in goma Allah ko shine shaida kan abin da muka kula ka yarda kenan shi kenan sai ka yi aure ka ka bashi matan shi ya zauna ka bashi gida ya fara kiwon da gobe kiwon shara kuma da awaki har shekaru goma malamai sun ce ya cika masa goma falamma qada musa najala wa sara bi ahlihi anasa min janibi at-turi nara musa alaihi salam lokacin da ya gama alƙawari ne tsakanin shi da sayyidina shu'aib alaihi salam sai ya dauki iyalansa ya fita da su daga Madian zuwa Masar tsakanin Madian da Masar Sinai sai cikin Sinai wajen Tur an yi hadari
akwai sanyi kuma wurin dama sanyi shi dama sanyi ne mai tada ya rasa mu da zai kuma tufafi kamar yadda kun sani a wannan lokaci din da ake da su ba kamar ne yanzu ne ka samu ni ba ko ko wani abu kasa ko ko kuni kayan gashi ya rufe maka wato kore maka sanyi ba sai Allah ya nuna masa haske a can yake to da uka can ku zauna zan yi kawo muku garwashi don kuna ma ya ce to so ka zauna inda abin da zai nuna tumaki da yayinsa suka zauna suna jiki da in rakes ya ji qala li ahlihim kutu inni anastu naran la'alli atikum minha la'alli atikum منها بخبر أو جذوة من النار لعلكم تصطلون. بعد موسى إذا كمل من المقرضة أشوف السرطان الزي لو لو كتبنا من إبا فعل جب أبنهم موسى دا يادا يتعش تهيا ما تعش إيرش عي تكما بابنا بابنا إنه لكم كباش مني وسو كما تبقى أوقات إذا كتبنا من كتبنا wani ɗan abu da za mu ci a cikin sha nononsa yake musu na ba a ɗaya da aka musu shi na fazar da su wannan mutse ya ga utar nan da ya ce zan yi kawo muku abin da utar da za ku kula ma jikin ku da ita. Falamma ataha nudiya min shaṭi'il wadi laymani fil buqatil mubarakati min ash-shajarati an ya musa أي يا موسى إني أنا الله رب العالمين. موسى يقول أتمنى أن أزيد الكوتا يزود إتا سيأك تلاشي تجيث واتو جيث دوسي أجيار يما نتوسي ناتنا سيأجم لي أنا يا موسى أسكن لك هذا نبا أتمنى واتو ونن haske ne nawa ni ne ubangijinka inni ana allah rabbul alamin ni ne allah ubangijin talikai na bayyana anan wato a lokacin ba an ce wai allah ne yana zaune a wurin ba a hasken shi ya bayyana a wurin sai musa yayi kwatayin wato ya ga wannan abun yaya ba allah dai ba a lokacin da ya ga sai daga baya ne za a shiga cikin tambayi gari da sauransu don ya samu jin maganar ubangiji ya zanta da shi kuma utan da ya zo bai same ta ba amma ya samu abin da zai kama ma jikinsa wannan labarin ɗauka ne ina sanyi ma duya tafi ya gaya wa mutanensa da abin da ya faru a duniya nan da Allah ya koyi zan koma masar na koma masar na fita daga masar kwararre yanzu kuma zan shiga masar mai buɗe ƙasa ne saboda haka zan koma masar inje in isar da saƙon ubangiji da Fir'auna to ko taimake ni ko kuma da haƙuri. Wa ana alqi asaka falamma ra'aha tahtazzu ka'annaha jannun walla mudbiran wa lam yu'aqqib. Musa Allah yake masa to kana da sanda hannunka ko yake can ko ya tambaye shi wannan meye ne wanda take hannunka yace ka sanda na ne zai yi da ita zai ka a can surutuwa ba komai dai mu taka ita magana to da ya ga yace masa ka jefar da sandan Musa sai ya ga sandan ta zama maciji babba ya daga wuya yana tafiya sai Musa ya gudu shi kansa ma wato sabani abinda boka suke yi boka ko suna wasa da maciji ko kuma da sama to sun san abin da suka shirya ba za su gudu daga abin da suka shirya ba don su nuna mutane cewa su suna wasa da shi to amma Musa da yake shi bai san wannan sanda za ta zama maciji ba gudu yayi babu bambanci tsakanin shi da bakin mutane wallan mudbiran wa lam yaqbil bai juya baya ganta ba ma ya Musa aqbil wa rabbangi ya Musa ya Musa ka so kada ka ji tsoro ya Musa aqbil wa la takhafin innaka min al-aminin kai kana daga cikin amintattu kuma ni ubangiji manzanni ba sa jin tsoro na ko kuma su guje mini
kazo ka kaji so kai amintacce ne amin barakallahu fikum.